Jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bello Turji ya saki wani bidiyo da yake karaɗe shafukan sada zumunta. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a dan Allah ku mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan. Da ɗumi-ɗuminsa, Bello Turji ya saki wani zazzafan bidiyo yayin da ya yi martani akan mutane wanda yake zargin ana neman haɗa faɗa ko kuma yaƙi tsakanin Fulani da kuma Hausawa, wanda ya ce masu shirin yin hakan su bari, domin kuwa ba za su taɓa haifar da ɗa mai ido ba, wanda yake tabbatar da cewar Fulani ana ƙoƙarin nuna musu wariya tare da raba su da 'yan uwansu wato Hausawa. Kamar dai yadda wannan bidiyon ya fito ya karaɗe shafukan sada zumunta ta zamani, mutane sun ji yadda Bello Turjin yake gargaɗi tare kuma da nusar da al'umma tsakanin Hausawa da kuma Fulani, yake yin kira da a zauna lafiya, a ci gaba da son juna da kuma auratayya tsakanin Hausawa da Fulanin kamar yadda aka saba. Bello Turjin ya tabbatar da kuma yin kuri tsakanin shi da jami'an tsaro cewar babu fa wanda ya isa ya ga bayansa, wanda hakan ya nuna cewar Bello Turji yana ji da kansa kuma ya san irin abubuwan da ya taka. Hakan dai ya fito ne a wani bidiyo wanda aka wallafa shi a shafukan sada zumunta na zamani kamar Facebook da dai sauransu.